Sunana Alhaji Maidala. Ni mutumin ƙauyen Joji ne. Na kasance tsawon na yi rayuwa a cikin wannan ƙauye. Na yi rayuwa na ƙuruciya a wannan ƙauye. Wato daga bisani na bar wannan ƙauye na dawo gari. Sakamakon wa'ansu abubuwa da suka faru. Al'amarin da ya faru kuwa shine Bugan kurciya, bugan kurciya, bugan kurciya. Baba, na kwana? Lafiya lau. Ya aiki? Lafiya lau. Madalla. Ana ta aiki ne? Ana aiki. Sannu. Yawa. Ka bar shi kawai zan ɗebo ba ka bar shi kawai. Wayo Allah. Yaro kenan. Tun muna yara in muka ga iyayen mu suna aiki da gudu muke zuwa mu ansa. Shi yasa ga mun tsufa da karfin mu. Ya kamata a ce ka huta. Ya kamata a zuwa na irin wannan. Gaskiya ne kai dan tayani da kyau. Ba irin yanzu ba mallam. Kaga mutum na aiki yaron Sadi. Dama ina jiran ka. Ai ban ma lura kana nan ba baba. Ina nan din. Daga ina haka? Na kewaya nan baya ne. Abin da nake so in ce ma, kaga ta wannan rayuwa da kake gani. Sai an bi ta a hankali. Bayan da za a ce ɗa na kirki wanda ya san darajar iyayen shi yake ganin mutuncinsu. Ya zo zai wuce ya ga suna wani abu wanda ya kamata a ce ya agaza ko kuma ya tallafa ya wuce na mata sa amma ka gaishe ni wallahi nan ɗazu da safe ka zo wucewa ko ka manta ni Ina uzuri ne baba. oh ai ka ji ai iri nan ka zo wucewa kana Allah ya sa maka gaishe ni dauda shi ne ya ji kaina cewa ma yan ba aikin ma na ce a'a mu yi tare shi sa nake tausaya ma Sadi a rayuwa na tausaya ma duk in zan magana in ce Sadi duk in zan wani abu in ce Sadi amma kai ba ka ga bayan da ban yi da kai ba ka zama na kwarai ita duniyar da kake gani fa ta fi bagaruwa jima bayan da ban yi da kai ba ka zama na kwarai ina tausaya ma a rayuwa kai ne babba a gidan nan duk wani abu da kai nake nema duk abin da zan yi Sadi ko me zan ce a nemo Sadi amma kai ba ka gani gabaki daya na rasa yadda zan yi da kai ni ban san yadda zan yi ba wallahi kai Wato baba tun da ku kuka haife mu. Haka nan za ku yi haƙuri da mu ku raka mu da addu'a. a to adda ana yi ai adda kullum ana yi aikin abin da muke kenan kullum adda ana yi ai Baba dan haka na sa na ce ka bar ni in je birnin nan, ka bar ni in je birnin nan ka ki baba. ba magana da an fara magana yake maganan birni wai birnin nan me a birnin nan ne birnin nan ba kuɗi ma ba iya zama wahala ce kawai a birnin nan ka dage da an magana ka ce birni da an magana ka ce birni to ba za ka je birnin ba Kenan baba. magana ɗaya biyu mutum birnin da wahala kawai ake a birnin in baka da kuɗi birnin ba zaune ma zai ba la ilaha illallah Shikenan baba. shikenan Ai ta mana addu'a baba, ai ta addu'a. a to Shi ita addu'a ta komai mummuni ne. Sai Allah ya kawo shari'a. abin da muke kenan kullum abin da muke kenan Na gode baba, na gode. yaro malam ka tarbo shi nan ne shine babba a gida amma gabaki
anan da haka wayo haka wannan wannan ga baba Baba, maza ka je bakin lafi ka je kira baban ka Sadi. To ya ce mashi zo cikin baba ya tashi. Bara ni muwa magani baba. Sannu baba. Sannu baba. wayo wayo Sannu baba. sannu Sannu. wayo Allah Sannu baba. Kwanta. Sannu. Sannu. wayo wayo Kakar jikin shi tashi shine baba ya ce in kira ka. Yanzu? Yanzu? Shi baban naka na gidan? Yana gida. Ina zuwa to, ina zuwa. bukan kurciya bukan kurciya bukan kurciya bukan kurciya bukan kurciya bukan kurciya Dauda. Sadi. Yanzu Usman ya same ni a bakin rafi. Wallahi. Ya ce jikin baba ya tashi. Ni ma ina can gona can wajen shinkafa Usman ya zo da gudu ya ce man jikin baba ba lafiya. An ba shi magani ko? An ba shi magani. Yanayin jikin baba yadda ya zafi kamar yadda ka san rai zai halin shi. Subhanallahi. Kai. Kaji, to in banda Dauda ni da abin da na kosa nike jira. Yau da a ce ma baba na zo na same shi ma ran yayi halin nashi ma bai abin da na fi so kenan ba. Sannu baba. Sannu baba. Sadi, Sadi, Na'am baba. muryar Sadi nake jin Ni ne baba. daga ni. Na Sadi ne, Gani baba. daga ni. Bismillah. Sannu baba. Yawa, yawa, Sannu baba. yawa. Wayo. Na Sadi ne, Gani baba. na Dauda. Na'am baba. Dan ba muri tsayin magana da Sadi. To, to Ba baba. muri, ba muri. Bismillah. Sadi da hannu. Sannu baba. Yawa. Da abin da yasa nake so ka zo. Saboda magana ne mai muhimmanci nake so ni da kai. To baba. Ka gan da rayuwa ta mai da ni yanzu ku? An gani baba. Sai da nayi bayan da bani da kai ba ka aure. Tun da matanka Allah ya mata cika. Ne ka aure ka ji ka aure Sadi. Ga ƙanin ka nan. Ga matan shi ga iyalin shi hankalin shi kwanci amma nayi ka aure. Ka ji ka aure. Wato baba ba auren ne na ƙi ba. Babban damuwa na shi ne rayuwa ce a ce shi kenan ni rayuwa na a cikin wannan ƙauye. Kuma sannan ma wace yarinya za a aura a wannan ƙauyen. Bayan wannan
baba idan ka duba duk mutumin da ke cikin wannan ƙauyen namu babu wani mutum ɗaya da zai fito ya bi kirji yana da miliyan 10. yanzu Sadi yanzu sai kana da miliyan 10 za ka yi aure Sadi? To baba ita dai rayuwar nan da kake gani ba abun da ya fi mun daɗi yadda na ga abokaina sun shiga gari sun yi kuɗi sun gina gidaje ba mamaki wata ran nima jan gina in taimake ku baba. Dama tunanin da kake kenan hangen da kake kenan Sadi? Shi ne kawai tunanina baba. Kawai tunanina ni da za ka yarje mun ni shiga birnin nan dai in je dan lega ga yanzu Sadi in kana wannan hangen yanzu ba za ka aure ba. Yanzu sai ka yi kuɗi sannan za ka aure? Birnin ne? Me ake zina nawa birnin? Ban da wahala. Ga inda hankalinka a kwance za ka yi noma ka zauna da iyalanka cikin kwanciyar hankali Sadi. Me za ka zaka a birni? Noma kuma baba? Noma ba? Ha baba. Ne yanzu abin da leka birnin nan gano abin da ke halin da ha ba Sadi. Birnin ne birnin banza. Birnin da ba ya zaune ma sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi ya za ka zauna a birni. Ba ka san bin shawara. Kawai a wurin jan lekon gani gaskiya. Haka tashi ka bani wuri tashi ka bani wuri. Na da Pick up. Allah ka da albarka na gari a fadin. Gaskiya jikin nan naka baba ya kamata a kai ka ne baba. Sannu baba. Sannu baba. Sannu baba. Dauda, na zo wajen ka ne game da ciwon nan na baba. To gaskiya jikin baba yayi zafi. Ya kamata a dauki baba a kai shi asibiti. In babu kuɗi ne cikin awakin nan a kama kwaya ɗaya a kira Musa Umbe ya zo ya sai akuyan nan a dauke shi a kai shi asibiti gaskiya. lallai Dauda yau ne ka tabbatar mun baka da hankali. Wato kana nufin yanzu a kama cikin dabbobin nan a je a kai shi a saida a zo a kai baba asibiti. To bari na zuwa dakata. Dauda ba na son ganganci. Asibitin nan da kike magana a je a binni. Duk wannan suke sakin mangoro. Kana ji ganyen gwanda, ganyen dankali da madaci. Duk bai wuce wannan abubuwan ne ko asibiti shine za a baka wannan maganin. Kuma yana samu anan mene ya rage? Wannan magungunan shine muka gada dakata Sadi. Ni wannan magana ba wai nazo ina neman yardan ka bane ko ka yarda ko ka yarda zan je in kira Musa Umbe sai akuyan nan in doki baban ce shi asibiti. Ai ko za ya rashin hankali. Ni ko ka yarda ko baka yarda na ga ma za ya rashin hankali. In ka isa ka je ka sai da akuya dan Allah ka kama akuyar. In ka isa ka kama akuya gani. Na rantsi a cikin gidan nan sai an ji mu da kai. Sadi, Na baban. kana ina? Da na baban. Abin da yasa na ce dan mako zo yanzu.
saboda yanayin jikin nan na ina ji kaman ba zan haure ba. ya hakuri ba zahin cewa ba mutuwa bane ba in Allah da zaka mutu ba Da ma wasiya ne nake so in ban muku. to Kaga tunda kai ka kitin shawara na yi da kai na yi ga abin da ya kamata kai kaki wasiya ce da ma zan ba ku. to baba Na wancan babban gona yawwa ina ta wajen rafi biyu. yawwa ina ta kusa da malam Audu Na gane ta ita ma ta kan tudu. yawwa sai kuma wanda kuke noman rani. Oh to na gane ita ma baba. Na'am duk ka je ji su ko? Na ji su baba. To ku sa a ranku ba nawo bane. Na? Ba nawo bane dukansu ba nawo bane. Kana da mun ce ba naka bane baba? Na baba duk shekarun ne tun muna yara fa na ga muna noman su baba ko ɗaya daga ciki nawa ba ma wannan ba ma bayan gonakin ma ina dabbobi kaga dabbobin da ake kiwata su Ina jin ka baba. to rankata kaf ɗinsu ba nawa bane gabaki ɗayansu ba nawa bane ina wannan ɗan kyalla to ta wurin mai rasuwa kafin ta rasu ta riga ta yi ma Usmanu alƙawari saboda haka gabaki ɗaya dabbobin da kuke gani su ma ba nawa bane kiwo ne ake yi kuma in muna samun nama a cikin mu ma muna ci ladan kiwo ba namu bane sai dai wani albishir guda ɗaya zan muku albishir ne kuma yana da kyau ku riƙe shi da muhimmanci. Ina Sadi Da na baba. ka sa hannun ka ƙarƙashin gadon nan na za ka ji wani abu kamar dutse. Karkashin gado nan nan? Ƙarƙashin gadon nan na akwai wani abu za ka ji shi kamar dutse haka. Shi na ne na? Za ka ji shi. Na ji shi baba. To yawwa kun ganin dutsen? Kun gan shi? Mun gan shi baba. Yana da muhimmanci a rayuwanku. Dutsen dai baba. Ku riƙe shi hannu biyu dan Allah dan annabi kada ku wasa da shi. Dutse ba baba. Riƙe shi Sadi. Riƙe shi. Yana da muhimmanci a rayuwanku kada ku wasa da shi. Dutse ne. Shi fa Wannan. insha Allah Dole rike. shi ne zan iya cewa abin da zan bar muku da shi ku alfahari da shi. Kar ku wasa da shi, kar ku wasa da shi. Shi kenan baba an gama ba sauran wani abu? An gama. Ba saura? Shi kenan. To ni zan je ɗebo mawaki ciyawa. To shi kenan. a dawo lafiya Ka ce in dawo ina yaƙi. Na Sadi ne. haba baba Na Sadi yake. baba kullum nake ɗawainiya da kai kullum ina wajen ka amma ba ko so ɗaya ban taɓa jin ka ambaci ka ce dauda ba sai dai sani shi sanin nan gaba ɗaya bai ma damu da kai ba amma kai kullum ka damu da shi Ba za ka gane ba shi ne babba. Dole in tambaye shi. Ɗaga ni. to baba ni laifin ne maka tafi da ba za ka abin da jina ba sannu baba a ga wata wannan ko sannu baba Yawa. sannu sannu baba kun ka motsa aiki nan sai hawa baba baba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan gata na ya kare baba shikenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bari je a ga wa liman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Dauda. Me faru? baba ya rasu To kai Dauda an banda abunka. A yanayin da na zo na ga baba.
ni na tabbatar da cewa alamomi sun gama nuna cewa ba zai rayu ba. Dama dukkan mai rai mamaci ne, saboda haka sai ka je ga malima a zo mai a sattarta shi. To bari je ga ma. Kai na so in yi kuskure ko kuma ce na yi kuskure. Wannan dutsen da baba ya bar mana ya ce karmi wasa da shi ne sakaci na ba ma Dauda, anya ko ba wani abu bane? To amma na sai da zan yi, zuwa zan yi in samu Dauda, duk da zan yi in karbi dutsen nan, hikima zan mashi, shine kawai abin da zan yi. Dauda! Dauda! Wawa yake ta mawa yake ce ta wani bas a wani bas. Ah. Sai kai ne? Dauda, kana cika shi. Wallahi na yanzu da ma yake shirin zan zo in tafi gona. Dauda wurin ka na zo. To, in ce dai lafiya ko? A lafiya no. Wato abubuwan da suka daure mun kai shine yadda baba ya bar mana wai wasiya, yarsa abin da zai bar mana wai sai dutse. Wai ka san wai abin da yake nufi da dutsen nan? Ban sani ba. Wai ashe wai nufin shi mu rinka goge kauje da wannan dutse. A to ni mai hanya daga waje. To sai ka gona to me hanya da ni na wulakantar da maganar kwata-kwata. Kawai sai na koma gida lokacin da zan yi wanka. Kawai na je na dauki kwannan soso. Sai na duba babu dutsen goge kauje. Sai na tabbatar da cewa ashe maganar baba, ashe dutsen nan zai amfane mu. Ni tun da ma ni ba san wani amfanin shi wani goge. To shi ne dutsen yana can dakin yara. Yau wasari dan taimaka ka dauko. To bari zan duba. Abin da ya hana ni wankan kenan ba yi. Dakin Usman je ni. To shi kenan. Ai ce ina neman auren mai ɗaki na rabon da ma shi goke goke. Shi wannan dutse Alhaji ƙarshe ya aka yi da shi kenan. Wato barista, wannan dutse bayan shigowa na gari na tafi garin Kano na shiga Dala, anan na fara zama, nan na haɗu da wani bawan Allah ya ga wannan dutse a hannuna, sai ya shaida mun cewa lallai idan muka je kantin kwari za mu sami inda za a sai da wannan dutse. Ashe wannan dutse ne mai daraja. Da zuwan mu kantin kwari muka haɗu da mutanen China suka yi marhabin da zuwan mu suka karɓi wannan dutse. A wannan lokaci ainihin darajar wannan dutse ya kai na miliyan 16, suka ɗauki miliyan 12 suka bani, abin ma san darajar wannan dutse. Wato duka dai kaji wannan shine silan shigowa nan na samu arziki, na gina gidaje ne waye da sauransu. To daga bisani ina da ƙani, wannan nawa duk ƙani nawa Dauda da na baka a labari. To shine ya gano cewa dukkan arzikin da na samu sanadiyan wannan dutse ne. To yanzu yake nema ya tayar min da hankali akan wannan dutse. To da na yi tunanin a gama da shi, to sai na ƙara yin shawara ba haka ya kamata in fito ba. Sai na ce bari a nemo min kai domin in saka ka a cikin maganan nan, kana da gudunmuwan da za ka iya bada. Yanzu ta ina har ya samu barakan cewa shi wannan kuɗin dutse ne? Akwai wata rana da ya zo gidana, ya zo min da barazana da maganar kotu kamar yadda na gaya maka. Yanzu shi kanin naka ya kai maganar kotu ne? Yanzu haka magana tana kotu, sai dai ba a sa ranar zaman ba. Wannan ba matsala ba ne Alhaji, mu muna aiki ne wa dala, matuƙar za a samu kuɗi to wannan ba komi ba ne a gurinmu. Da kyau barisa, zan samu lokaci in zo mu samu mu tattauna mai zama na musamman. Da kyau ba shi kenan barisa, wannan ba damuwa ba ne. Bari mu je sai in sauke ka, in yaso sai in karasa gida. Kam shi kenan Alhaji, godiya.
ta fi bagaruwa jima. Duniya nan da kake gani ta fi maga ta fi bagaruwa jima. Duniya nan da kake gani Sadi ta fi bagaruwa jima. Jifa ne ko jima? Jima yadda ka faɗa jima kawai haka.